Masu kallon da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu daga nan tashar tamu ta Hasken Afirka. Wata babbar kotu ta hana tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado da ayyana kansa a matsayin sarki jihar Kano. Kotun ta kuma yi umarni ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da su waje da sarkin daga gidan sarkin da ke zaune a cikin Nasarawa da ke jihar Kano. Shahararren ɗan jaridan nan Jafar ne ya wallafa wannan rahoto a shafinsa na Facebook. 'Yan majalisar jihar Kano ne dai suka rusa dokar da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kawo, wadda ta bai wa sarakuna guda 5 damar cin gashin kansu. Kowane sarki mai daraja ta ɗaya ne, kamar yadda sabuwar dokar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bayyana. A inda majalisar jihar suka rushe wannan sabuwar doka da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo, suka kuma dawo da tsohuwar doka ta shekara da shekaru wadda sarki ɗaya ne ke mulki a jihar Kano. A inda bayan sun yi wannan doka ne suka mika takarda ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf domin sanya mata hannu, a inda gwamnan Kano nan take sanya hannu tare da dawo da tsohon sarkin jihar Kano Sunusi Lamido Sunusi. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar karawa da like da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen